a cikin waƙoƙin Hamisu Breka Ɗorayi ko akwai wata waƙa ta su wanda ka taɓa ji ta burge ka? To akwai waƙar da kuma zan ce wannan tana kusa da zuciyata. Abba Mustapha ko akwai abin da za ka iya gaya mana akan wannan waƙar? Wannan waƙar har ga Allah ta shiga raina. Wallahi me za ka iya cewa a game da wannan waƙar? Wannan waƙa ta zama kamar wani anthem a gare mu. Abba Mustapha me yake burge ka a duk lokacin da kake sauraron wannan waƙa? Waƙa ce wadda concept ɗinta daban ne. Oke, ina jin ka. Waƙa ce wadda rubutun nata ma daban ne. Wallahi me baka mamaki akan wannan waƙar? Ta fito a yadda kowa yake son ta. Abba Mustapha wani baiti ne ya fi burge ka a cikin wannan waƙar? Wato akwai wani baiti da aka ce ban da damuwa har zan buɗe 'yan idanuna kalle ki ga ki da badali to me za ya damu kalbina. A magana na ƙarshe me za ka iya cewa game da wannan waƙar? Gaskiya ta zama min zakaran gwajin dafi, ina son wannan.